sauce ke ɗin take riba yanzu inda ginki in cire kai mata damuwa. Cire kalma ta damuwa domin ke kaɗai na sarina bani in juwa idan dai da ke na tabbata ni ban shan wuya fa ya zo ki ba na furta bayanin ya ƙarfuwa. Zama bai saka mari zuciya ta aminta kan sarrai ta yi gwandari jurar shi ki ban iyawa shi ke sakan jiri su kawana na baki karki gani ne zautuwa ne zautuwa. Idan so ya kama zuciya komai zai bayyano bayanan da ka kunso bai wuce yan maganganu zan furta wa da sirrin rai kada nan bano kawai so din na yake zan yi da garkuwa. Suranta idan har na zayyane fararin ido ga gashin tabbatin da haka ne ga dogon wuya da dumfulken din da bayyane ta kasan mini a so mun samu jituwa a so mun yi jituwa. So jigo na rayuwa dole rashin kiba dini kula ta yi gurbi barin da cincini kira ba da gefe ko zan samu magani wacin dai buware zan da shi da